ina masu fama da ƙanƙancewar gaba, ina wanda suka yi istimna'i wato suka tuba yanzu ba sa buƙatan yi, suna buƙata wato su wanke mararsu, sannan da kuma wato maniyyin da ya kwanta wato mararsu. Sannan ina wanda suke fitsari, idan suka gama fitsari za su ringa kallon wani abu kamar farin ruwa dai haka yana fita daga wato gabansu. Sannan ina wanda ba sa iya biya wa iyali buƙata. ‘Yan uwa, wannan magani da za mu faɗa muku shi ingantattun maganganuwa ne da muke faɗa muku. Ingantacce ne wannan shi ma a ciki. Mujarrabun ne kuma ni ma na jarraba na gani kuma ya yi amfani da yardar Allah. Wato abubuwa ne da suka shafi ƙwaya huɗu. Abubuwa ƙwaya huɗu ne wato maganin nan wannan cutar nake faɗa muku. Wato shi ne za ku nemo kimba, sai ku nemo lemun tsami, sai ku nemo kanamfari, sai ku nemo wato citta, sai ku nemo citta. Huɗun nan su za ku nemo.